alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku. Yauwa a wannan bidiyo zan nuna muku yanda za ku nemi entry a dex trading. Ba wai da ka ga kyan coins ka shiga ba, ba haka ake ba. In ka ga coins na da kyau, iya kyau, to dole sai ka nemi entry kafin ka shiga. Kada ka shiga ai dumping da kai, don zai iya yi kyau, to duk kyan coins zai iya ya sauka kuma zai iya ya ɗaga, ko ba haka ba. Abin da za ka yi nan shine bari in muku misali da wannan wise ɗin. Abin da za ku kula a nan shine nan komi nashi lafiya lau, idan kuka kula ga wannan lafiya lau, muna da volume 3.6 million, sannan market cap ɗin shi ga ya nan. In kuka kula liquidity an kulle shi, ko ba haka ba. Sannan a nan kuma masu ainihin saidawa sun fi masu siye yawa a nan gurin, kamar yadda kuke gani. Da kuma masu siye sun fi masu saidawa yawa, amma ku kula da kyau. To abin da za ka yi a nan shine kai da kake neman entry na coins, ka tabbatar da coins ne mai kyau, za ka ɗau link ɗin shi ka je ka ga su waye holders na shi, duk da kana son ka siya. Sannan ma ka nemi entry, sai ka san holders su waye ke riƙe da shi coins ɗin. Dole mu san su waye masu riƙe da coins ɗin. Za mu shiga wannan browsing, yauwa za mu jira ta buɗe, sai mu je mu yi pasting na link ɗin a nan gurin, sai mu danna check. Idan muka danna check za mu jira su buɗe mana, yauwa kun ga ya buɗe mana lafiya lau. To kun ga yanzu mun dawo nan mun duba mun ga shi analysis na shi wannan coins ɗin, na risk analysis 1, za ka iya shiga shi, babu risk a cikin shi. Sannan kun ga babu wani holders wanda za a ce ga shi yana riƙe da shi, mutum ɗaya ya riƙe da yawa. Kun ga lafiya lau, ba wanda ya riƙe sama da percent da yawa a ciki. Total supply ga shi, creator balance ga shi bai da, ya sai da nashi. Market cap ga ya nan kun gani, ga kuma holders mutum 3,930 su ne holders nashi masu riƙe da shi. Sannan wannan liquidity fall ga ya nan, locked, an riga da an kula liquidity fall na shi wannan coins ɗin. To kun ga coins ne mai kyau. To duk da yana da kyau, ba wai dan coins na da kyau kai tsaye za ka shiga ba, sai ka dawo nan gurin inda aka rubuta chart ɗin nan, sai ka duba ka ga su waye masu siye da masu saidawa. Sannan kuma waye su waye, kafin ka nemi entry ɗin fa, na ɗan dawo baya ne yadda mutane za su fahimta. Kun gani wannan sakan 8 da siye, wannan sakan 10 da menene ga ya nan. Idan kuka kula coins ɗin ya faɗi ne yanzu, kuma ya ɗaga yanzu, yana dala yana 5,000, yana 5,005, yanzu ya dawo 490 wani abu, saboda kamar yadda na ce muku masu saidawa sun fi yawa a coins ɗin. Yanzu bari mu duba chart ɗin shi gaba ɗaya, sai mu nemi entry kafin mu shiga, mu tabbatar da inda ya kamata a ce mun shiga shi ainihin coins ɗin. Yauwa kamar yadda kuke gani, kun ga yadda coins ɗin ke tafiya. Bara in sa minti ɗaya mu ga ainihin yadda yake tafiya. Kun gani in yi sama, bari in muku indicating, kamar yadda kuke gani. Bari in dawo daga baya in nuna muku, in cire. Kun ga yadda yake tafiyar shi, in yi sama zai dawo ƙasa, in yi sama zai dawo ƙasa. Kun gani? To sai ka duba chart ɗin da ke a bayan ka gani, za ka iya bibiyar coins ma tsawon kwana 2 ka ga ya tafiyar shi take. Kun gani misali, bari in ɗan ɗauka daga nan. Kun ga in yi haka yake dawo a haka, in yi haka, kun gani nan tun da ya fara sauka ya sauka, kun gani sai ya ƙara sauka, sai ya hau. Ta yiwu a nan daidai nan gurin inda ya yi wannan saukai, akwai wasu masu riƙe da shi da yawa suke saida shi a hankali suke saida shi. Yauwa kun gani sai ya ƙara yiwuwa haka, ya ƙara zanzarewa, ya ƙara. Kun gani wannan kenan. Kun gani
to ni yanzu in zan nemi entry ɗin shi ba a nan zan nemi entry ɗin shi ba, tunda ƙasa yake yi gaba ɗaya coins ɗin ƙasa yake, daga sama yake ta yiwuwa ƙasa. Kun gani ƙasa kawai yake yiwuwa, ƙasa. Kun ga inda yake yanzu 490, a 490 ya tsaya, sannan plus 2. Kun gani to coins ɗin a nan gaskiya ba zan iya siyan shi ba saboda ya ɗaga. In so samu ne ya yo ƙasa, ya dawo kamar 4 ɗin nan, ya dawo normal 4 ɗin nan gurin in nuna muku, ya dawo nan gurin, ya dawo nan sannan in siye misali. Inda coins ɗin gaskiya masu saidawa sun fi yawa, ba masu siye sosai. Kun gani coins ɗin to gaskiya wannan in zan nemi entry ɗin shi ya kasance ya dawo kamar 4 ɗin nan ko 3. Kun gani ya dawo kamar 3 sai in nemai 3 ko 4 sai in nemai. Sakamakon ku duba ga tun da ya hau nan gurin, bari in maku, tun da ya hau nan gurin ɗan tsinin nan in maku misali yanda za ku gane. Tun da ya hau nan gurin, tun da ya hau nan to sauka kawai yake, bai wucewa ya kuma dawo, sauka kawai yake, ko ya hau sai ya sauka, saboda coins ɗin saida shi kawai ake yi. Kula da kyau. Yanzu bari mu dawo ainihin information na coins ɗin, ku gani, bari ku ga, kun gani masu saidawa sun fi masu siye yawa. To kaga coins ɗin bai kamata ka siye ba, amma dan kyau yana da kyau, amma kuma masu saidawa sun fi yawa. Dan kyau coins ne mai kyau. To wannan ba za mu nemi entry a wannan coins ɗin ba misali, saboda masu saidawa sun fi masu siye yawa. Sannan kuma a yanda chart ɗin shi ya gwada mana ƙasa kawai yake yiwuwa bai yin sama. To kaga za ka iya asara a coins. Kun ga za ka iya asara a kan coins ɗin, sai dai ka yi haƙuri. Kun ga minus nawa? Kun gani minus ne kawai yake bugawa yanzu. Kun ga coins ɗin ba zai yiwu ka siye ba, tunda bai wani motsawa sosai. Masu siye ba su da yawa, masu saidawa sun fi yawa. Ku kula da kyau. Sannan dan kyau yana da kyau coins ɗin, amma dai kawai dai akwai risk cikin shi, saboda baya sama, kawai ƙasa yake yi, mutane ke sai da shi. Wannan kenan. Sannan za ka iya shiga Twitter handle nasu ga nan, ka taɓa kan Twitter ka ga maganganun da mutane ke yi akan coins ɗin, sannan ka siya. Dan kyau yana da kyau, ba wani damfara ba komai cikin shi. To amma kuma duka holders ba masu riƙe da coins ɗin sosai, wanda za a ce gashi sun riƙe shi da yawa. Misali idan ya kasance mutum ɗaya na riƙe da coins wajen a ce yana da 20% ko 30%, to akwai riski a coins ɗin. To kun gani wanda Telegram ne ba su da Twitter handle. Ga Twitter nan, bara mu gani. Kula da kyau, ba wai kawai da kaga coins yana da kyau ba ka siya, a'a sai ka nemi entry. Yanzu zan iya siyan coins ɗin, amma sai masu siye sun ɗan haura masu saidawa, ko da kaɗan ne sun ɗan haura. Ya kasance dai kankan suke, amma masu siye su ɗan haura. To shine, amma yanzu saida shi kawai ake ba masu siye. To ko ka siya za a iya ƙara ka da kai, saboda ƙasa yake yi coins ɗin. Kun gani idan kuka kula, wannan awa 19 da wannan an yi finin ɗin shi, wannan awa 2 da ɗora shi. Masu comment suna comment, ga yanan dai ana magana akan coins ɗin. Wannan kenan. To bara mu ƙara komawa can mu gani ya chart ɗin shi yake. Bari mu duba chart ɗin shi, sannan ku rinƙa duba ku gani masu siyayya suke. Kun ga yanzu an dawo siyan shi, ya ƙara faɗuwa kuma. To a haka za ku gani. Kun gani to inda na siye a daidai lokacin da na gaya muku, da an ka da ni. Kun gani ya dawo 450 wani abu, da a nan yake. In kuka kula, da a daidai nan gurin yake, to yanzu kun ga inda ya dawo nan. Kun gani ƙasa kawai yake yi tun da aka siye, ƙasa kawai yake, ya ɗan hau kaɗan ya sauka,
to abin da za ku gani kenan. Sannan sai ku duba chart ɗin, analysis ɗin chart ɗin ku ga to wai tsaya in yi sama yana komawa ya dawo, in yi sama yana dawowa, to kun ga in yi sama bai dawowa, kun gani tun da ya ƙasa ƙasa kawai yake yi, ƙasa kawai yake yi, ƙasa kawai yake yi, kun gani, kun gani, kun gani, to yanzu zai iya yi ƙasa sai ya ɗan koma kaɗan, sai ya ƙara ƙasa sai ya koma kaɗan. Wannan kenan abin da za ku rinƙa kula da shi kenan, ku saita ku gani ya analysis ɗin coins ɗin yake. Sannan su waye top holders na shi, mutum nawa ke riƙe da shi, to duk za ku yi wannan analysis ɗin kafin ku siye. Yanzu za mu iya duba holders a nan, ga top holders nan gurin, za mu duba a nan gurin akwai top holders kamar yadda kuke gani. Ga yana ne top holders na coins ɗin, kun gani ga su nan sold, ga yanan kowa da yanayin yanda ya siya. Kun ga coins ɗin nan zai siyu tunda masu riƙe da shi ba wanda yake da dala a ce 200 haka ko sama da haka, kun gani coins ɗin zai je. Yanzu bari mu ga wannan nashi, ina yau ga holders nashi nan mutum 3000 da wani abu, kun gani, kun gani wannan nasu ne, wannan 2%, wannan 1%, wannan 1 wani abu percent, wannan kaza percent, ga dai nan dai za ku gani dai masu riƙe da shi mutum 1000 wani abu ne masu riƙe da shi, kun gani coins ɗin yana da kyau. To amma entry za ka nema, entry mai kyau za ka nema. Kun ga a yanzu duk har yanzu dai ba zai siyu ba tunda ƙasa yake yi, ƙasa yake yi, kun gani na ce muku sai ya dawo, ni a nan ya dawo min wajen 4 ko 3 kafin in siye. Wannan kenan, nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Allah ya bamu sa'a.